mu daga nan ne competition din ya fara, ku tsaya ku saurari AK da yayi arwa shine tunzuro yan Kaduna da nan kuma abin ya fara. Suna ta fara ana cewa wai Jos gayu da daga karfe ko menene. Baba mu abin da muke so ku gane shi ne bayan mun ci sa daga karfe kuma za mu ƙara cin sa a gaye. Ba wai muna so mu mai su ɗaya bane ba ma so mu yi loma ɗaya. Ɗaya ba za ta ishe mu ba. Yawwa ɗaya ba za ta ishe mu ba. Bayan mun ci sa a daga karfe kuma za mu zo mu ci sa a gaye ke ji wannan AK ne da su Green Boy, wato su ne yaran Jos kenan, ainihin masu daga karfe na garin Jos kuma su gayu ne. To a nan ne dai suka dinga yin arwa har suka tunzuro yaran Kaduna, wato su Bala kenan da kuka ga Bala shi ne mai jan riga. Ku kasance tare da Green Boy kenan ya ce ka ƙara trending ba trending a TikTok ba. Kamar yadda kuke gani an zo playground nan wajen da wasa zai fara, kamar yadda yaran suke cewa za su ci everybody now hold on, ladies and gentlemen. ke da alwa. To a nan ne yaran Jos ɗin ne kuke gani ga su nan sun yi clip suna shooting video suna alwa suna waka. A nan ne ga clip ɗin da suke da cewa su ne yaran Jos kaza kaza to ga shi nan ne da wani ya kuma suna kulewa ma nan kafin ka fara kasance tare kamar da kuke gani dai nan da ya first round, wato wannan shine wannan mai bakin rigan da kuke gani shine na Jos kenan, shine playing Jos, shine zai daga karfe wato da yake representing Jos kenan. Wannan gashi na an samu shi belt, zai daga wannan 200 kg kenan, wannan first round kenan. So kun ga ya daga, za ku gani ya ci. To ga yaran Jos sun yi murna kamar yadda kuke gani, yaran Jos suna murna. To yanzu shine first round kenan, wannan na KG zai zo, shine na garin Kaduna kenan wanda yake representing Kaduna. A cikin ya taso shi ma nan da karfin shi. Bala kenan da aka yi wa arwa, ga to Bala dai ga Bala nan za a samu shi bel shi ma. Bala zai nuna tashi bajintar wa yaran garin Kaduna kamar yadda suka yi arwa suka ce Bala shine nasu, kuma Bala sai ya kawo champion shi kamar yadda suka je suka ci yan garin Kano. To ga shi nan dai kuna gani ga masu ɗauke kun gani ga Bala nan ya ciro karfe. To fa Bala ya gagara. A gurguje dai wannan shine second round ga playing Jos kamar yadda kuke gani, mai baki rigan nan gashi nan yana ta nuna nashi bajintar. To gashi nan dai yaran Jos ya ci. To wannan kuma second round ne na Bala kenan na garin Kaduna, gashi nan shi ma yana yin nashi. To a nan ma fa Bala fa ya felin fa kamar yadda kuke gani. Wannan sabon ya burge mu kuma da Allah mutane wayanda suke bibiyan mu suke supportin mu suke ganin kamar fada muke yi. Dan Allah ku daina dauka. We are all one family. One family wasa ne. Ba fada muke yi ba. Yau Bala an ci wasa da muke yi muna kokari da mu sani da mu shirin miya. A'a tahir ya ma wuce aboki na abin kuma na ne ba shirin miya. Ko me za ku yi don ma ya saka nake yi. Kanku da mu da wannan. Muna tare da abin da zai faɗi ko da. Sai in motsa ba wasan ba zai motsa ba. Yaro na zai iya zuwa ya ce ga yana sporting Green Boy. Yawwa. Ba zai yi in ce kishi ko na ba. Ai sporting ne. Wani abu ne abin da muke so. Masu cewa ina ma hasara ba san ma masu son tahir kamar suna so na ne. Masu son AK kamar suna so ne saboda suna taya mu tallata abin da muke yi. To dan haka jama'a da Allah ran nabi a mai da hukar da ana tare. Yawwa ana tare mutane ba. Ban fada bane wasa ne. Ba ku fahimta haka ba.